Kano lokacin tumbin giwa ce. Ai mu'azu wanda ya zauna gari ya zauna gari. A'a to kai kuma cikin yan gari akwai bako. Akwai bako haka ne. Akwai tafafi. Akwai tafafi. Ko babu shi. Akwai To Kano cibiya ta kasuwanci. Cibiya ta dauka doka kowace kabila na samu a ciki. So da aka taru aka ce ana wani bauta. To a fahimta mu ɗalibai za a ce bautan tsafin kana ba sai tsafin Hausawa. Saboda duk wani bahaushe ne yake zuwa. Ina ta ka gane. Ai shi yasa ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙan Kano mai PRP waka. Malam ko dundaye yana zargin wani gwamnati can Kano can tsakanin su dai a cikin waka da cewa yace tafi gindin da laka bushe wai kai ji kan burbushe tsumburbura ma ta bushe balle wani mai bautanta cikin waka yan santsi kun zama kaya dama ba ma kaunar ku mun kuma MPN kaga ce tsumburbura ma ta bushe alhamdulillah amma ai shi kirarin tsumburbura idan kin ce ya tsumburbura Kanawa ma'ana nan garin aka same ta don yanzu wanda zai kaba kirari sai ce ya kabin Makka amma ko ba bala'i da yake zo aikin hajji an fahimce ni kuwa to nan tsumburbura din za a taru akwai babban malamin masani waƙoƙi farfesa Sa'idu Muhammad Gusau ya yi rubuce-rubuce akan haka Sa'idu shi ma Dr. Yusuf Bala Usman shi ma dan toba albarkacin bakin su gwargwado akan wannan abin MG Smith ma ya bayani akan abubuwa da yawa na manyan duwatsun da ke a Kano da manyan garuruwa da manyan hakiman shi Barbushe za a zo a taru a shekara a yi ibada a yi bauta a gano abin da za a samu shekara to kuma in aka taru shi kadai ke shiga cikin tsumburbura nan cikin tsumburbura shi kadai ke shiga kuma shi ɗaya ke fitowa ya ba da labari shi shugaban tsafin ba mai shiga tare da shi shi kadai ke shiga shi kadai ke fitowa ce an ce kaza kuma ai imani da wannan kwatanta wannan da zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam shi kadai ke an sako ya kawo muna ko mu yi amanna saboda ba sashi da ƙarya ba kenan masu wannan ɗabi'ar da an ce musulunci ya zo za su jaya da shi ba da ma gabani addinin su sun san akwai abin da babba ɗaya ke hudu suna da irin wannan tsari sannan kuma a shekara zai tara sai a shekara ɗaya za a tara su gaba ɗaya ga cigaban su yau idan an ce ma akwai zuwa aikin hajji ka musu ba za musu ba idan ya shiga ce an gaya mai ba ka jin maganar ba ka jin ya faɗa ba a jin ya mai da ansa kuma ya fito ya ce an gaya masa idan an ce musu annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ke ba shi sako suna musu ba za su yi musu saboda sun saba da ni saba da irin wannan tsari dama to idan ya kare yayi yan kuwace sa ya rara ya kekewaye su ya tabi kanun su ya samu albarka ce albarka sai a ce kowa ya watse sai gobe ba mai tsayawa binciken bari bayan an watse zo ga tsumburbura ka gane ku sai ne ba haushe tuntuni ya aminta da in an miƙa wuya ga abu Allah ake sama ido shi yasa fi kowace kabila sai in ka musulunci shi yasa bin mamaki ne ba yanzu da kaji na wa'azin Kirista ne Hausa kaje a bahaushe ne halin don kana maki cewa za a samu bahaushe da ba musulunci ne karba ba ba shakka sosai wai wani an ka ce ga wani ya musulunta amma bai jan Hausa sai ce wai da me ka sallah kaji ka sallah ga wata ban Allah saka da hayi kafin mu shiga a cikin magana mai ta Allah ji kamala har wa yau da wannan bauta ta iskoki da ake a ƙasar Hausa wani tasiri take da ita ga rayuwar al'umma Hausawa bi ma'ana tasiri nan mai kyau ne ko mara kyau akwai tasiri mai kyau akwai maras kyau tasiri mai kyau shine na daya shine miƙa wuya ga shugabanci shi yasa ƙasar Hausa da wuya ka samu ai bori an wa sarki bori tun wancan gadon da muka yi na cewa gaba shi wanda addinin musulunci ya biyo bayan mun yi amana da nan duk gaba ɗaya tarihin masu bori ba a taɓa wa sarki bori ba cikin masu bori tsayi ba a taɓa bori ba ba a taɓa cewa ba a ba da musulunci ya zo kawai muka ɗauki cikin suna nema kaho da waya addini ya zo da abi shugaba gaba ɗaya gaba mun kami kawai dama haka addini ka an samu wannan tasiri an samu tasiri mai kyau addinin gargajiya can da ya samu bahaushe mazakuta idan ya zo ga abin bautansa ya yi kirari ya aminta da shi to batun gudu ko jin tsoro ga abu bai taso ba sai ga musulunci ya zo baya ko jin aya ana ce Allah ne yunfiquna fi sarai wa dharai wal kazimin la gaida wal afin anan nasi ayoyin da ake jamai sai ji kaman kirari ake masa yanzu wurin jihadi ina ta gane da suka yi tasiri ga bahaushe har aka waye gari bahaushe akan gaskiya idan an kashe na ganin ba laifi bane ya shahada ya dan ƙwarke da wulakanci ga shahada ga musulmi don ba illa ce ba me ya kawo wannan abin da kawo wannan shine san abin da aka gada tun dama akwai abin a cikin tunani an gade shi kaka da kaka ina ganin idan muka dubi tasirin da yi babba ga zuciyar bahaushe akwai gabaci ba na shugabanci ba gabaci ban shugabanci ba ko shugabanci ba na cikin gida kenan ko na ko ina akwai gabacin wai menene sunan wanda ke shugaban mutane me ya kiran shi shugaba da kyau to mu kalmar mu libabin daga na hau to Allah ya mallam bismillah da ko kalmar farko me kalmar wasalin farko wasalin farko bakin farko sa baki na biyu ha wasal na biyu to tsayanan jami'in shi inji shu
kyau shu ko to ka'idar bahaushe kenan abin da kiran shugaba shine wanda in ya wuce gaba yana taya kowa shiru yake to shi amma da shi shugaba kaga shine gaba saka duk wanda ke baya labari na'am duk wanda ke baya bai magana sai ya magana ko wani bai ce a wannan ice da ce lalle ice ne mai gida ba shakka to wannan da'ar da gina a cikin zuciyar bahaushe shi yasa daga bahaushe ya zo wajen sarki ko wani shugaba ba sa shiri fa ai ta dagin sai shi bai zai ce kala ba sai an kare amma je ga wasu ba mu ba kadin fada sarki na fadi kana fada hakimi na fada kana fada amma sai ba shiga shiru tabbas sai kai ba gaban shugaba kai ba ma'ana shiru za a yi a gaban su shi kuma je da gaba ka gana dadin ko to na biyu ga tasirin da ya muna mai amfani idan za a je bauta matsafa ga bahaushe babban ku na bauta shi ke gaban ku ba ta yi aka ina ba sannan in za ta yi bahaushe ba ta yi banga banga wadda ta yi banga banga da ba aka sami ta